Senegal ya ta krebin wanda hotunan shi da budurwar shi suka dauki hankula a shafukan sada zumunta na yanar gizo ya bayyana rashin jin dadin shi ta yadda wasu suka rika yi mai ba'a gami da kalamai marasa dadi akan cewa wai shi ba karamin mummuna bane ga kuma irin amsoshin da tauraron ya bayar dangane da wannan batu ban ji dadin yanda wasu suke ta magana a kaina ba suna min ba'a ina aiki ne don saka lahiyar mu ta Afirka alfahari amma abinda za a saka min da shi shine ba'a da zagi da kuma maganganu marasa dadi ya kara da cewa abin takeici ne a ce daga nan Afirka ne za a fara nuna min wariya karfafa min gwiwa ya kamata ku yi ba zagi na ba tauraron kwallon kafar ya ci gaba da cewa ina godiya ga dukkan waɗanda suka goya min baya kuma ina alfahari da kaina da kuma halittar da Allah ya yi min kofa kirfe sakata ki kafe ko za su bugawa ya ta krafin cikin fushi ya ce ba'ar da kuke min ba za ta canja ni ba kuma a ƙarshe dai dukkan mu 'yan Afirka ne to ai dama an taɓa yin wani ittifaki cewa su matasan Afirka babu abin da suka fi ƙwarewa a kai kamar shirya abubuwan da za su ba da dariya nan ka na rike maganar ka ji nake wajibi ne rikewa suciya da kai kuma wannan shine babban makasudin da yasa kullum ci baya kawai ake samu a Afirka a maimakon ci gaba ce matasa ba za su fahimci muhimmancin su a cikin al'umma ba to abin da ya shafi ci gaba fa sai dai wannan al'ummar ta gani a makota anan muna kira ga duk wani matashi da yake Afirka mace ko namiji da su zuba ruwa a idanunsu su farka daga baccin da suke yi domin tabbatar da farfadowar kasashen Afirka Allah dai ya sa masu ruwa da tsaki sun fahimci abin da muke nufi amin Danna subscribe a tashar kundin shahara sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayataccen labaranmu mun gode